A ƙarshe dai, an hango ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya koma birnin Manchester, inda ake sa rai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta tattauna da ɗan wasan a kan yunƙurin ɗan wasan na zamansa a ƙungiyar ta Manchester United. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United Sabo Erik ten Hag na sauraron zuwan wannan ɗan wasa domin su tattauna wajen shawo hankalin wannan ɗan wasa ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sai dai dillalin wannan ɗan wasa Hugo Mendes ya bayyana wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United Cristiano Ronaldo ba shi da ra'ayin ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda a kan gaba ake ganin Atletico Madrid ita ce kan gaba wajen zawarcin wannan ɗan wasa. Sai dai wasu rahotanni na nuni da Manchester United ta ce ɗan wasan ba na siyarwa ba ne ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Matthias Tel daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes da ke ƙasar Faransa. An cimma yarjejeniya da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu akan ɗaukan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa, inda ɗan wasan ya amince ya rattaba kwantaragin shekaru 5 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Bayern Munich. An hango ɗan wasan dai da dillalinsa sun sauka a birnin Munich da ke ƙasar Germany a daren jiya domin rattaba kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford da ta hauro gasar Premier League a farkon wannan kaka ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley na baya Venmi, inda ɗan wasan ya tabbatar da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Brentford bayan ƙarewar kwanta baya. Ɗan asalin ƙasar Ingila ya rattaba kwantaragin shekaru guda da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Red Williams daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas. An cimma yarjejeniya da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan tun a farkon wannan sati, inda ɗan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas ɗin. Manchester United na yunƙurin da yadda za ta yi ta rike ɗan wasa Anthony Martial ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Mai horar da Manchester United Erik ten Hag ya kai yadda da kamun lulayin wannan ɗan wasa, wanda a kakar da ta gabata ɗan wasan ya sauya sheka daga Manchester United zuwa Sevilla a mataki na aro. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta nuna sha'awarta na ɗaukar ɗan wasan. Erik ten Hag ya bayyana wa Manchester United ɗan wasan na da gudunmawa a ƙungiyar. Paris Saint-Germain na yunƙurin ganin ta sallami ɗan wasa Gini Wijnaldum daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan da ya sauya sheka daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool zuwa Paris Saint-Germain a matakin kyauta a farkon kakar da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ita ce kan gaba wajen zawarcin wannan ɗan wasa. Ana ganin ɗan wasan ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan tun bayan ɗaukan ɗan wasa Vitinha daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Paris Saint-Germain ta yi. Mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ɗan wasa William Saliba a kan yiwuwar sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal. Ɗan wasan dai ya kasance shekara 2 baya ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille a mataki na aro. Ɗan wasan dai ya taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Arsenal na son ƙara wa wannan ɗan wasa kwantaragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Fabrizio Romano ya tabbatar da ɗan wasa Gianluca Scamacca ya to ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta West Ham domin a yi masa gwajin lafiya, inda aka hango ɗan wasan ya hau jirgi daga ƙasar Italiya domin ya sauka a ƙasar Ingila a yi masa gwajin lafiya. Ya kammala komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham, inda aka cimma yarjejeniya tsakanin mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sassuolo da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta West Ham akan ɗaukan ɗan. A nan ma Fabrizio Romano ya ƙara tabbatar da ɗan wasa Nordi Mukela a kowane lokaci Paris Saint-Germain ka iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasan. Duk wata yarjejeniya da ake son a cimma tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da ɗan wasan an cimma su tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta RB Leipzig da ƙungiyar Paris Saint-Germain akan ɗaukan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa zuwa Paris Saint-Germain. An hango ɗan wasan Molina ya sauka a birnin Madrid domin a yi masa gwajin lafiya, inda 'yan jarida ke tambayar wannan ɗan wasa. Ɗan wasan ya bayyana yana jin daɗin kasancewa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico Madrid ta shiga zawarcinsa. Mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea sun nuna ɓacin ransu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona
akan yiwuwar irin abubuwan da take mata na wajen ɗaukan 'yan wasannin da ƙungiyar ƙwallon ƙafan take son ɗauka. Ana ganin hakan ka iya jawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta rasa ɗaukan ɗan wasa Marcos Alonso da ɗaukan ɗan wasa Julius Kounde daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, inda a jiya ne ƙungiyar ta Barcelona ta tura tayin euro miliyan 50 da ƙarin euro miliyan 10 a ƙarshen shekara, inda Chelsea ita a baya ta tura tayin euro miliyan 55. Ana ganin Barcelona ta fi tura wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta yin ɗaukan wannan ɗan wasa. Alamu dai da nuni da Barcelona ita ce kan gaba yanzu wajen ɗaukan wannan ɗan wasa na baya ɗan asalin ƙasar Faransa. Sai dai Chelsea ma ana tunanin ta yi zuciya akan ɗaukan wannan ɗan wasa zuwa Chelsea. Ana alaƙanta ɗan wasan ƙasa Najeriya Victor Osimhen da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai an yi wannan ɗan wasa tambaya akan yiwuwarsa na barin Napoli. Ɗan wasan ya bayyana yana jin daɗin kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Napoli 100%. Ɗan wasan ya ƙara da taurarin 'yan wasannin da yake kwaikwayo da su ne ɗan wasa Didier Drogba da kuma ɗan wasa Harry Kane na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Tottenham. An fara alaƙanta ɗan wasa Alessandro Bastoni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, sai dai ɗan wasan ya bayyana sam yana jin daɗin kasancewarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Ba wani yunƙuri da yake yi na barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Inter zuwa ƙungiyar Tottenham ba gaskiya ba ne. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Salzburg, Benjamin Sesko shi ne kan gaba wajen zawarcin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda Manchester United take sa ran ɗan wasa Benjamin Sesko shi zai mai gurbin ɗan wasa Cristiano Ronaldo idan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Real Madrid ta tabbatar da sabunta kwantiragin ɗan wasanta na baya Eder Militao har tsawon shekara 6. Madrid dai ta yarda da kamun ludayin wannan ɗan wasan na baya ɗan asalin ƙasar Brazil, inda ya rattaba kwantiragin shekaru 6 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ya bi jerin 'yan wasanni 'yan uwansa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid ɗin kuma waɗanda suke fafata wasa a ƙasar Brazil, to Vinicius Jr. da kuma ɗan wasa Rodri. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Brugge, Neulang, na da damar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan a yarjejeniyar da suka yi da ƙungiyar ta Club Brugge. Idan har ɗan wasan yana da sha'awar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan, ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan, inda manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da dama a nahiyar Turai na zawarcin wannan ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Brugge. An zaɓi ɗan wasa Sadio Mane a matsayin gwarzon ɗan wasa na nahiyar Afirka. Ɗan wasan daidai soya sheka daga ƙungiyar ta Liverpool zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Munich a matsayin gwarzon ɗan wasa na nahiyar Afirka, inda ya doke takwarorinsa guda biyu, ɗan wasa Mohamed Salah da kuma ɗan wasa Riyad Mahrez na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. An zaɓi ɗan wasan a matsayin gwarzon ɗan wasan da ya fi kowa hazaƙa a nahiyar Afirka. Horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan ɗan wasa Harry Kane, inda Nagelsmann ya bayyana ɗan wasan gwarzon ɗan wasa ne wanda yake fafata wasa wacce kowace ƙungiyar ƙwallon ƙafa idan ta same shi ba za ta yi rashi ba, sai dai ya bayyana farashin wannan ɗan wasa shine ya yi tsada. Antonio Conte ya yi martani akan maganar da Nagelsmann ya yi, inda ya bayyana bai san me isa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin Nagelsmann ne ke son yin magana akan ɗan wasannin da ba nashi ba, inda ya bayyana shi a kankin kansa ba zai yi irin wannan makamanci ba. An tambayi mai horarwa akan Harry Kane, inda ya ce ɗan wasan yana fatan zamansa a West Ham ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt akan ɗaukan ɗan wasa Philipp Kostic daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan da yake goya wa Eintracht Frankfurt riga mai namba 10, wanda ya taimaka wa Frankfurt ɗin kaiwa matakin ƙarshe har ta lashe gasar Europa. West Ham na yunƙurin ɗaukan ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan. West Ham